farko da kamar da gaskiya kai ne sanne mi ga zuciya ta kin san na ya cikin o ta kalleki to wai wannan kuma mai irin sunan haka kamar ya ai take ce kin san abin da kike tawa kuma ka san da ba wannan wasan da irin wannan wasan da kai ko kamar ya kenan kamar haka kuma hai